Mai girma sabon jagaban Kwantagora na farko a tarihi dan majalisa mai wakiltar mazabar Kwantagora da Wushishi da Mariga da Mashegu, kuma shugaban kwamitin majalisa mai kula da babban birnin tarayya Right Honorable Abdullahi Idris Garba mai sola, a madadin shi kanshi da iyalansa na mika sakon godiya da bangajiya ga 'yan uwa da dangi da abokan arziki haɗi da sauran jama'a masoya da suka samu hallara wurin bikin naɗa shi sarautar jagaban Kwantagora da mai martaba sarkin Sudan na Kwantagora Alhaji Sa'idu na Maska CON ya naɗa shi, wanda aka yi a ranar Juma'a 15 ga watan 1 na wannan shekara ta 2021 a fadar mai martaba sarkin Sudan na Kwantagora ta jihar Neja. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Neja Dr. Abubakar Sani Bello da kakakin majalisar wakilan tarayya Right Honorable Femi Bajamiya-Mila da gwamnonin jihohi da sanatoci da 'yan majalisa haɗi da dukkan sauran baƙi da lokaci bai bari an ambace su ba, da fatan kowa ya koma gidan shi lafiya. Allah ya bar zumunci. Sanarwa daga jagaban Kwantagora Right Honorable Abdullahi Idris Garba mai sola mai wakiltar mazaɓar Kwantagora da Wushishi da Mariga da Mashegu.